It's the Dasky Ovista on the beats. LSV, you can see them fine ladies. Sidik share them back at the Mercedes. Back at the kudi kuma back at the strategies. Pulling kana yao akam machine ladies. Lalay these girls don't be my mate too. Yes so kana gani kasan dem say to. One chan na bayan babanta na senator. Them know they see them type forget to. Kana gani takasan na runs girl. She can make you carry your car and sell. Irun wannan yarinya neza su saka a matsala. Kafin ka sani kawai sai dai ka ganka sell. Wancan sunanta Aisha. Last time da ta rike wani da yarya sha. But you fit try your luck sha. Amma dai ka kaje kai aikin Aisha. Hey, kace in bi a hankali. In rage bin masu dan kwali. Ka sanni ina yawan spending. Ko a Twitter an ka duba ina trending. Let's talk about lying in the room. Watcher ita ce shugaban su. She go sweep you like broom. Kuma when she strike like Asu. Ah, super. Superman. Super. Super story. Toga tanan tazo kai toga dan gulman nan ma yazo babe wai miki ka saya yi ne kin san garin ana sanyi kuma ana hazo na saya dauko jakana ne kin san babu charge a waya na ne so na hado da charge na ne dun ina so da kira na na ne yo sidik how far kwana biyu kai class oh na tuna an ce ka samu bus you know they brought my house you go just walk up as yanzu ko abinci aka sama zaka cinye tas alhaji I'm sorry I beg abubuwa suka chabe mun akai akai. Hello. Hi. Baba yarinya nan tamu wallahi. Tabbi aiko kana so ka balayi. Sai ka koma yini a table mai shayi. Ah, you don't see your guys don't come out ba. Eh, ai su ma suna bisa layi. I dey come but ina Jamie side talk. Da manan ka fi kwarewa gurin TikTok. Ina ga sanda su LSV suka fice. To ake suka gani suka fice da da hali. Da laya za su danna su bace. Hmm, su da idon su kullum kan mace. Na kasa cire takalmin ta makan ka kunce. Super. Super.